Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da ni a darasi na 4. Darasin baya mun nuna yadda za a yi hoton rubutu ko logo. Idan kai sabon zuwa ne, akwai na farko wanda ya kamata ka fara kallo. Yauwa za mu ci gaba da gyara shafinmu zuwa yadda muke so ya kasance. Za mu fara canza waɗannan rubuce-rubuce zuwa jadawalin abubuwan da za mu ke rubuce-rubuce a kai. Saboda haka za mu koma shafin Blogger, mu shiga Layout. Biyo ƙasa kaɗan za mu ga inda aka sa main menu mai ɗauke da link list. To a nan ne inda yake ɗauke da waɗannan rubutuka. Sai mu danna alƙalami zai buɗe kamar haka. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne rubutukan da za mu canza. Saboda haka za mu goge su gaba ɗaya kamar yadda kuke gani ina gogewa. Ga wani rubutu mai ɗauke da add a new item. Nan ne za mu danna don shigar da jadawalinmu. Yauwa kamar yadda ake gani wannan shine abin da shafinmu zai ƙunsa. Muna da gida, labarai, siyasa, ilimi, fasaha. Sai mu danna save. To idan muka koma view blog ko ainihin shafinmu muka yi refresh za mu iya gani abubuwan da muka shigar sun hau. Muna da gida, labarai, siyasa, ilimi, fasaha. Saboda haka za mu yi gaba mu canza top news zuwa manyan labarai. Sai mu koma layout. Ga wani rubutu nan an sa news ticker wanda ke ɗauke da top news. Sai mu danna alƙalami bayan ya buɗe sai mu canza top news zuwa manyan labarai kamar yadda ake gani. Sai a yi save. Idan muka koma shafinmu muka yi refresh za mu ga ya koma manyan labarai. Za mu canza follow us kamar yadda muka nuna a baya. Inda aka sa follow us nan ne za mu shiga mu canza. Waɗannan rubutuka za ku kwafo link ɗin profile ɗinku na Facebook ko dandalinku ko shafi ka sa a nan. Da zarar an danna zai mai da mutum zuwa shafinka ko dandalinka. Sai mu yi save.
sai mu canza read more zuwa ƙara karantawa. Sai mu shiga blog post, mu canza read more zuwa ƙara karantawa. Sai mu yi save. Idan muka koma shafinmu za mu ga ya canza. Wannan salon shi za mu bi wajen caccanza ilahirin shafinmu zuwa yadda muke so ya kasance. Kuma ina sa ran waɗanda suka biyo mu tun daga farkon darasi sun fahimci yadda za su yi amfani da layout, ɗaya daga cikin kayan aiki. Darasi na gaba za mu koma kan post, inda ake rubutu dangane da labarai ne, ilimi ne, siyasa ce, da ma komai da kake so ka yi rubutu a kai. Ka daure ka yi mana subscribe, hakan ne zai sa mu dinga wallafa bidiyo akai-akai, hakan kuma zai sa mu gane cewa abinda muke mutane suna ganewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.